yanda zaka saita wato ka samu wayarka ringin na iPhone ko wata ƙaramar waya ne. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A koda yaushe dai ni ne naku Ɗahir Idris Kadagi. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yanda zaka wato saita ka sanya ma wayarka ringtone na iPhone. So da yawa zaka ga waƴansu suna amfani da ringin amma ka rasa a ina suka samo shi. So zan ajiye ma link ɗin shi wannan application ɗin da zamu yi amfani da shi a ƙasan description, sai ka shiga wato zan nuna ma yanda zaka yi ka shiga kai downloading na application ɗin. So amma idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma ka taimaka ka danna mun subscribe, ka danna mun alamar ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai a cikin gaggawa. Ba tare da ɓata lokaci ba kawai mu fara aikin. So yanzu misali wannan shine application ɗin. Idan ka shiga wannan fuskan ne zai wato bayyana kamar yadda kake gani. So yanzu za mu je idan ka shiga wato link ɗin da zan ajiye maka a ƙasan description. So ni bari in duba wato link ɗina. So zan duba link ɗina na ajiye shi a wato WhatsApp ne. So wannan shine Chrome browser, dama ya tabbata ka tabbatar cewa kana da wato Chrome browser a wayan naka. So yanzu za mu shiga wato WhatsApp don mu danna wannan alamar link ɗin. So yanzu wannan shine link ɗin namu. Idan mun danna kai tsaye zai kai mu wato Chrome browser. So yana kawo ka nan kamar yadda kake gani, za ka gansu da yawa. So ga wanda za ka yi downloading nashi kai tsaye shine za ka yi samun duk wani wato ringin na iPhone. So wannan shine idan ka yi downloading nashi, yanzu mun riga mun yi downloading gashi nan install. So kai in ka danna za ka jira yayi downloading, to mun riga mun yi downloading zai wuce da mu kai tsaye. So yanzu in ya kawo mun nan wato ringtone wannan sai wanda ka zaɓa. So amma gaskiya ba za mu yi amfani da wannan ba saboda ba wanda muke buƙata a ciki. So ga alama nan wato nan tsakiya a yanda kake gani. Idan ka ja gefe zaka shiga inda aka rubuta original. So a nan za ka samu duk wani wato ringtone na iPhone da kake buƙata. So yanzu wannan na farkon za mu yi amfani da shi. Idan misali za ka sa shi sai ka danna wannan alamar. So in kuma za ka saurara ne ka ji sai ka danna. So in ka danna wancan alamar mai kaman tambarin wato waƙa, so kana danna shi zai kawo ka nan sai ka zaɓi wato ringtone inda aka rubuta set as ringtone. So kana danna shi kai tsaye zai maka saving gashi nan kamar yadda kuke gani. So ka riga ka saita shi a matsayin ringtone kuma duk a haka za ka saurari wanda ya maka. So yanzu nan kuma wato alamar notification shi ma duk za ka iya ja. So amma wanda muke tunanin za mu iya amfani da shi kai tsaye, so za mu koma can ƙasa ne. So duk wanda ka dai zaɓa kamar yadda kake gani, in ka danna wato alamar nan sai ka shiga wato set notification sound. So kana yin haka insha Allah ka riga ka saita. So kai sai ka zaɓi wanda ya maka a ranka, wanne ne kake so ka ji shi a matsayin notification ko kuma ringtone. So yanzu za mu koma wato setting wayar mu, sai mu wato nuna muku wani setting kuma a wajen sound. So yanzu za mu shiga wato sound kamar yadda kuke gani. So wannan shine sound namu, kai ma sai ka duba naka. So kana zuwa nan kai tsaye idan ya kawo ka nan abin da ake son ka lura da shi. So sai ka wato za ka iya ganin nan a buɗe kamar yadda kake gani. So sai ka kulle. Idan ka yi haka ka riga ka saita. So duk lokacin da kira ka ba wai kiran zai fara, ringin ɗin zai fara a hankali ba ne, zai yi da ƙarfi ne kai tsaye. So mun gode ku kasance da mu a wannan channel mai suna Tech and Tricks.